Usman. Adamu Usman. Ni ke Adamu babana Usman. Wani gari kake? Tudun magana kwarai. Kuda baki kake bugashe maradi. Tudun bugashe maradi. Me sana'arka? Ni lokacin ina sadakin goshiya. Yanzu ha? Yanzu she Ahmad yake bani sakon ga abu. Wane ne Ahmad? Ahmad. Eh. Wane ne shi? Jambuzu. To, ya yake? Shine wanda ya bakunan ga kaya. Kaya ba su da suna. Abun ga emanation. Munition ko kartusai. Kartusai to eh kartusai. Guda nawa muka gani gare ka? Muka kama ka da su. 400 ne ko? Ha da 50. 50. Na 450 ko? Da kuɗi naira nawa? Naira akwai 500. To. Ko 150. To da kuma nawa? 100. Yace ka kai mawa? Yace ka kama Abdulkadir. Abdulkadir ina yake? Ina Nigeria. Nigeria ne yake ko? Eh. Yace ka kai mishi kartusai guda 450 da kuma kuɗi naira nawa? Ne akwai 500. Kahin wanga karin. Eh da nawa ka taba kai mishi? 500. Kartushi da 500 na aka ko? 500. Karan set ka kai mishi ko? 500. Da nawa kuma? Abun kamar kuɗi ba sun ne kawai na kai mishi. Shi menene ne kawai ka kai mishi? Menene aikin shi? Mine ne aikin shi shi wanda kake kai ma na Nigeria can daje ke zama ai so nake ka sani ka san su ne ke zawa nan Niger suna daukan mutane Allahu man kenan kuma suna sata busashen mutane suna kora wajen Allahu man dan har kashe mutane suke ka san ai su ne ko eh lalle ma sani yawa kenan yanzu kai kana cikin wannan tsari nasu na organization international na malfeitor na criminal ko tunda kai ke tahiya kai ake ba kartusai da kuɗi kana kai musu su kuma su zo su yi abin da suke so cikin Niger da cikin Nigeria haka nan ne ko to haka nan ne mai gida to yanzu akwai wane ne abokinka wanda kuke wannan aikin irin tare da shi wanda ke kusan gidanku ando ne ando ko shi me yake aikin shi busashe yake sai yana sayan na sata ya saida ko duka yana sai ina ne ando yake ina can tudun bugashi. Tudun bugashi. Babu wani abu wanda ka ɓoye mini. Gaskiya dai nan ba abin da na ɓoye maka wallahi. Nan dai bangaren ba abu wanda na ɓoye maka. Ahmed ka ce a ina ne yake? Ahmed yanzu a gada zake da zama. Kawai mene ne yake kashe muradi? Kawai ya kawo wannan abubuwan ne kawai koma. Wancan kartushe 500 da ya kawo wancan ma Ahmed kin ya kama su. Shi ya kawo su. Da ya kawo kuma ya baka ka kai musu shikenan ka koma. Lokacin da yake kawo maka ina yake kwana? Baka san gidan shi ba gidan shi kake iske shi ya baka kartusa kira na yake kira na yake ka zo daidai ina sai samu wuri ya tsaya ya zo ya bani haka nan kuke yi da shi haka nan muke da shi to sai daga nan sai shi ya mota shi ya shiga gari na fara ina kuka gamu wanda kaka yi 500 wannan ta ina kabi da annabi a moto ka zo a kafa ko kuma a raƙumi a raƙumi a raƙumi ne dama kake kawa mm. To shikenan koma ka wancan sai ba ku yi dinje a ji dinje nauyi zai kai